ne takaitattu, amma za ka samu direba sai kwana 4 kwana 5 saboda babar munin hanyar da ya kamata awa 1.5 ka fita ka da sarka, amma sai ka kwana 4 kwana 5, to daga dole a samu matsala. To da farko sunana AMB Sadiq Abdullahi Jada, ni ne shugaban gamayyar direbobin Najeriya wanda aka fi sani da GDN. Ta wannan kungiya ta GDN ko mai tafi mai da hankali a kai? Alhamdulillah, wannan kungiya ta mutu GDN abinda ta fi mai da hankali akan ta haɗin kan direbobi. A haɗa kai saboda a taimaki kai da kai, a taimaki juna da kowane bangare da ya shafe mu a harkar sana'o'inmu na yau da kullum na zirga-zirga da muke kaiwa da kawowa. Idan ka ce direbobi, akwai direban babban mota, akwai direban karaman mota, akwai direban taxi, homa da sauransu. To duka direbobin ta haɗe wuri guda koko dai? Kwarai da gaske, duk abin da ka ce maka gamayyar to ya game komai da komai, saboda na farko dukkan mu muna bangare ne na harkar mota da tuka mota. To kuma wanda ake magana duk wanda yake da lasin, ina tuka trailer ko ina tuka bus ko ina tuka homa ko ina tuka taxi ko ina tuka daidaita, to duk tare muke, saboda wanda yake tuka wannan wata zai iya canzawa koma wancan, saboda direba bai da bangare daya. Duk lokacin da aka ce ga layin da yake kai, to tafiya zai yi kawai. To wani irin gudunmawa take bayarwa wurin kawo ci gaba a bangaren sufuri a takaice? Alhamdulillah, wannan kafa tana zamanantar da sana'a saboda direba ya san me yake yi, duba da yanayin rayuwa da direbobi suke fuskanta a wannan halin da ake ciki. Na farko zaka ga direba yana aiki lafiya lau, da zarar ya shiga cikin wani yanayi ko na accident ko na wani fatal accident haka, zaka ga ya zama wani yadda zai yi. To in ba mun haɗa kanmu da kanmu ba, amma duk lokacin da zaka san juna ta kowane bangare, ko da mutum aka ce baya raye, to muna iya kokarin mu wurin daukar ɗawainiyar 'ya'yansa na makaranta da yau da gobe na rayuwa. Ana yawan samun haɗarurruka ba ma kamar ɓangaren sufurin manyan motoci na tankar mai, wanda a jihar Neja aka samu harkuwa haɗari wanda aka rasa rayuka. Shin ko me ke kawo yawan samun irin haɗurin tankuna? Wato har kullum ce sa muke ta kira ga shugabanni da su ji tsoron Allah wurin ganin in ma sun ba da aiki waɗanda aka bawa aikin nan a riga diddigi a tabbatar su ne. Duba da kasan nan ana fama da matsalar hanya, to kuma duk lokacin da aka ce yau babu hanya, kilomita ne takaitattu, amma za ka samu direba sai kwana 4 kwana 5 saboda babar munin hanyar da ya kamata awa 1.5 ka fita ka da sarka, amma sai ka kwana 4 kwana 5, to daga dole a samu matsala. Sannan irin waɗannan abubuwan kuma idan aka samu matsala, shi za muke kira ga su daga jami'an tsaro, sarakunan gargajiya, masu mulki a ringa kiraye da talakawa da sauran mutanen gari. Ita mai ba harka bace, ba ruwa ba ne. Lokacin da ya taba kasa, to komai zai iya faruwa. Za ka ga mutanen gari sai su zo saboda ba su san illar abun ba. Wani ya zo da kwano, wani ya zo da bokiti, wani ya zo da wannan, wani ya zo da wancan. A zo ana ɗiban mai waya an samu ganima. To garin haka kuma sai a zo ko yaya fetur aka samu sabani, aka ɗan gogon karfe ko kwano, to wuta zai iya tashi. Kuma shi illarsa duk lokacin da aka ce wuta fa ya tashi, duk inda ban da ya je fa sai wutar ta tashi. To yana da kyau gaskiya nan gargajiya su ringa jan hankalin 'ya'yansu da waɗanda suke karkashin su, saboda shi fetur da zaka ji ana wasa da shi ba, to za a samu matsala. Ko menene kiran shi shugaba game da irin kila ana wasu sukan kalli cewa har da laifin direbobi su ma suna yin tuki na ganganci? Wato wannan abun tsakanin da Allah ba maganan ganganci bane, magana ce da rashin hanya. Muna kira ga gwamnatoci da su taimaka wurin kawo mana mafita a wannan hanyoyi da muke ciki, saboda rashin hanya ce ke kawo mota ta bangare. Duba da kan wannan area ba za ka taba ganin mota ta fadi a giya ko hudu ba, mota ce a giya ɗaya giya biyu take faruwa. Kaga rashin kyan hanya ce ke kada mota, amma za ka samu a can baya da ke hanya tana da kyau, za ka ga motoci da su zai samu labarin faduwa ba. Amma duk lokacin da aka ce a wannan yankin ake, za ka samu mota wata ta faɗi ma ko miran ta bai fashe ba, ko kila su wuce ciwon haka na gaban direba. Kaga tabbacin to rashin hanya ce ke kada motoci ake samun wannan accident din, wuta ya zo ya tashi, mutane ba san illar mai ba, su wasu shiga mai su abin nan. To muna kira da gwamnatoci da su taimaka su sauke haƙƙin da yake kansu, wanda kuma mu ba za mu iya yi ba illa iyaka mu ta kiraye a cikin su dawo kan mu su yi mana wannan ayyuka. To shin ko akwai wani jan hankali da za ka yi ga daukacin direbobin ƙasar nan, duba da cewa yanzu kai shugaba ne kuma kana magana ne da a madadin su? Na farko kowane direba ya nemi katin zaɓe, ya yi ƙoƙari. Kullum kiran da muke kenan ya kira katin zaɓe, kuma muna nan za mu duba mu gani sai wanda muka tabbatar zai mana abin da ya dace
dace shi za mu zaba. Saboda mu ba siyasa muke, kullum muna dubawa mu gani waye zai taimaki al'umma, waye zai taimake mu, shi za mu yi shi. Duk wanda ba zai taimake mu ba za mu yi shi ba. Haka muna kira ga direbobi duk wanda ya kai garinsa ko kuma ya je da inda yake to ya kokari ya katin zaɓe. Allah ubangiji ya kai mu zaɓe ko mu za mu zaɓe mu da dace. Wannan na gace kenan kira ga gwamnatoci su ji tsoron Allah, taimaka bayan Allah suna fama da wahala, suna fama da cututtuka saboda sauro kada da yake cizon mutane da su kwarikan da ba san sunan su ba. Za ka zo abinci ba ruwa mai kyau ba, abinci mai kyau ga wahala, da su tuna da akwai ranar ƙarshe. Allah ubangiji ya sa su gane, Allah ubangiji ya sa su mana abin da ya dace.